Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sallah, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na ɗanɗan jaridar Aminiya, inda muke tare da muƙaddashin editan amintaccen jaridar ku. Kamar yadda muka saba a kowane mako, yau ma Allah ya ƙara haɗa mu da ku a wannan lokaci inda za mu taɓa batutuwa da suka jibanci abin da jaridar ta kunsa ta wannan mako. Sunana Jamilu Adamu, ina tare da muƙaddashin jaridar Aminiya Bashir Yahuza Manumfashi. Editor, barka da zuwa. To, barka da zuwa Malam, barka da Malam Jamilu, barka da sallah. Editor, na san jaridan takan ɗauki da manya-manyan labaran ta wannan mako, mai jaridar ta kunsa? Malam Jamilu, kamar yadda muka sani, za mu fara maku barka da sallah kamin mu sake ga bayyana al'amuran da suke faruwa ko kuma abubuwan da ke cikin wannan jarida. Za mu so mu yi ma ɗimbin makarantanmu da masu makallonmu a yanzu haka barka da sallah. Mu ne muku barka da sallah da kammala wannan azumi na Ramadana da kuma muka shi gurgurar sallah a wannan sati. Kamar yadda muka saba, wannan karan ma mu mai da hankali ne kan ainihin yanda shagulgulan sallah suka faru a lungu-lungu da sako-sako na ƙasar nan. Yar hotonmu sun shiga ko'ina, sun kalato mana muhimman labarai da abubuwan ban sha'awa da ma na takaici da suka faru a wannan sati ko kuma a yayin gudanar da bukukuwan sallah, musamman kamar abubuwan da suka faru a jihohi kamar a Katsina. Mun ɗauko rahoton dalilin da ya sanya ba a yi hawan sallah ba a Kano, kuma muna ɗauke da labarin abubuwan da ke faruwa a siyasance wanda ya faru, musamman ma yadda aka waye gari wani shekaran sallah da labarin cewa ana so gwamnatin jihar Kano ta tsige sarkin Kano. Muna ɗauke da cikakken bayani da cikakken rahoto da dukkan shagulgulan sallah da suka faru a wannan mako, insha Allah. To, editor, na san jaridan tana ɗauke da shafuka da dama, akwai wani shafi na Dausayin Ƙauna. Editor, za ka iya faɗa mana wani irin darussa shafin ne yake koyarwa? Shafin Dausayin Ƙauna shafi na 36 a cikin wannan jarida mai albarka ta Aminiya. Shafi ne da aka ware na musamman domin yi ma matasa, maza da mata, jagora a kan abin da ya shafi soyayya. Soyayya ta zamani, soyayya ta al'ada, soyayya ta wadda addinin Musulunci ya bamu abin nan, ya bamu dama mu yi tsakanin juna, maza da mata. Don haka wannan shafi yana bayani ne, yana zakulo bayanai muhimmai, yana zakulo shawarwari daban-daban da kuma hikimomin da maza da mata za su gudanar domin jin daɗin junansu, domin fahimtar junansu, su gudanar da soyayya yadda ya dace ba tare da cutar juna ba. Wane irin ƙalubale shafin yake fuskanta? Babu shakka kan, saboda farin jinin da ke ga wannan shafi da ɗimbin makaranta da ke bibiyar wannan shafi, shafin kam yana fuskantar ƙalubale. Ba shafin kaɗai ba, hatta shi kanshi mai gudanar da wannan shafi yana fuskantar ƙalubale. Ba ma shi kanshi mai gudanar da shafin ba, su kansu makaranta da suke aiko mana wasiƙu daban-daban suna fuskantar ƙalubale. Me yasa na ce haka? Dalili shi ne ainihin akwai mutane da ke turo sakonni daban-daban, za ka ga cewa shafin bai da yawa. Kasancewa bai da yawa, mutum ya turo sakon shi yana kwaɗayin ya ga cewa an buga ra'ayinsa ko kuma bayaninsa. To, amma saboda ƙaranci za ka ga cewa ba a samu dama haka ba. Amma lallai kam wannan ya ɗari sun ƙalubalen da ake fuskanta. Don haka zan amfani da wannan dama in ba makarantarmu da masu bibiyan shafin nan cewa FDQA, ma'ana Madugun Shirin, Madugun Shafin, ma'ana FDQA filifilan Dausayin Ƙauna, ainihin yana ba makaranta haƙuri da ke suke turo saƙonni daban-daban cewa idan mutum bai ga saƙon shi bai ƙara haƙuri, wani satin idan ya turo zai gani da ikon Allah. Kuma shafin nan lallai kam kamar yadda ka tambaya tun daga farko, yana da farin jini, yana da ainihin tasiri ga matasa, maza da mata, yanda har yakan ƙulla zumuntar soyayya, wanda a sanadiyar haka akwai mutane sama da guda biyu ko uku da suka yi auratayya juna kuma suna zaune lafiya, kuma sun tabbatar cewa saboda biyan wannan shafi ne suka samu wannan tagomashi. Malam Jamilu, ka ji bayani yadda abun yake. Masu kallonmu, yadda wannan shirin namu na wannan mako ya kasance kenan, ku kasance tare da mu a kowane mako. Sannan za ku iya ziyartar mu a shafukan sada zumunta a adireshinmu da kuke kallo yanzu kai tsaye don samun cikakkun labaran jaridar Aminiya. Mun gode.